kira su mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da kuma da dalilin da yasa ya zo. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine wallahi tallahi akwai wani bawan Allah ta kashe mijinta kan cacar baki. Turkashi Cikin Aisha Humaira ya ɗuri ruwa bayan ziyartar gidan yari. Yau a cikin garin Bauchi a wata unguwa da ake kira Dumi, wata mata ta halaka mijinta ta hanyar caka masa wuƙa suka uku a ƙirjinsa. Matar da ta kashe mijinta a Bauchi sunanta Maimunatu Suleiman, 'yar shekara 21, sunan mijinta Aliyu Muhammad. Kamar da ta bayyana wa 'yan sanda masu bincike, ta ce cacar baki ne ya shiga tsakaninta da mijinta, sai da ta bari sun kwanta a kan gadonsu na Suna da nufin za su yi bacci. Bayan kammala cacar bakin sai ta ɗauko wuƙa ta caka masa a ƙirjinsa, wadda hakan yi ajalinsa. Yanzu haka tana nan a sashin binciken manyan laifuka na 'yan sandan State CID Bauchi. Idan an kammala haɗa bincike za a gurfanar da ita a kotu. Abin takaici, da wahala ka ji miji ya kashe matarsa, yawanci sai dai a ji mata ta kashe mijinta. Maza ku dinga sanin irin matan da za ku aura ta hanyar nazari da karantar halayyarsu idan suna cikin ɓacin rai. Mafi ƙololuwar laifi a tsakanin ma'aurata shine miji ya zo ya tarar da kwarto akan matarsa, ko mata ta zo ta tarar da mijinta akan kwartuwa. Ba duka ba zagi, a rabu kawai, rabuwa na har abada. Allah zai sa kayya. Zaman aure ba dole bane, shi yasa Allah ya halasta rabuwa idan akwai cutuwa, cin amana, zargi ko zalunci a tsakanin ma'aurata. To da fatan Allah ya sauwaƙe. Amin. Labari na gaba ku shine Aisha Humaira cikinta ya ɗuri ruwa bayan da ta ziyarci gidan kaso, wato gidan kurkuku Najeriya, inda ta dinga maganganu akan wannan abu da yake faruwa na rashin kula da gidajen yarin, wanda hakan ya saka ranta ya ɓaci, sannan kuma ta ji tsoron wannan abubuwa da suke faruwa a gidajen yari. Ga dai bidiyon da ta sake a shafinta na TikTok, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wa da abokan arziki, barkamu da Juma'a. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu albarkacin da yake cikin wannan rana ta Juma'a. Ina mana fatan alkhairi baki daya. A irin wannan rana ne ta Juma'ar da ta gabata, yau tsawon sati ɗaya kenan. Tun daga wannan lokacin nake ta zirga-zirga zuwa gidan prison har zuwa yau Juma'a, wanda insha Allah Rabbi yau ne final abin da zan karasa a gidan prison da naje na fara. Ranar Juma'a da ta wuce ina zaune ana cikin bukukuwan sallah, sai na decide na ce to ya kamata in dafa abincin sallah in je in kai ma 'yan prison, in kai musu ziyara, saboda na san hakan abu ne wanda zai faranta musu rai. To sai na dafa abincin sallah adadi da ɗan yawa, so ku yi haƙuri masu zancen riya. Wannan bidiyo ba na yi bane don riya, saboda na ga irin taimako da al'umma da dama za su iya badawa ne a gidan yari, wanda rashin sani yakan sa wasu basu ba. Na ɗaɗɗora bidiyoyin mutanen ɗan movement ɗin da muka yi da su, amma kuma gashi na rufe fuskansu saboda privacy ɗinsu. So bayan na je na kai musu abinci muka gaisa, sun ji daɗin gani na fiye da yadda ba na tsammani sosai, musamman mata. Na ga mata a cikin gidan, dole mata ba su da yawa, maza sun yi kamar 10 yawan matan da suke ciki. Je muka gaisa, na ce musu na zo in kawo muku ziyarar sallah ne, in kuma zauna da ku mu ɗan yi hira, mu ɗan yi abubuwa hakan nan na farin ciki. Suka yi ta jin daɗi, sun nuna godiyarsu sosai. So sai bayan na fito daga wajen da na je na bada abinci, na zo na samu shugabannin gidan, na ce to da Allah ina son dan ji waɗanda suke da ƙananan laifuffuka wanda bai wuce tara bane hakan nan da za a biya musu. Suka ce min ai akwai su sosai ma kuwa, in faɗi daga nawa nake so zuwa nawa, sai su bincika min, saboda hakan ya fi sauki. Na zaɓi dai abubuwan da nake so, na faɗa musu. Na fara cewa a fara kawo mutum 10, aka kawo mutum 10, ƙarshe dai a prison ɗin Goron Dutse ƙarshen mutum 25 muka fidda. So bayan haka da suka kawo muka dudduba, za a kira su mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da kuma da dalilin da ya sa ya zo. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wai akan 5,000 aka ɗaure shi wata 3. 5,000 fa, abin da muke ganin, Allah na tuba astaghfirullah, abin da mutum bai fiye ci abinci da shi rana ɗaya ba, wani ma ba zai ma ishe shi cin abincin ba. Kowa dai
da irin abin da yake ci da kuma irin abin da yake da shi. Wani 1000 ma ya ishe shi ya rayu da shi a rana ɗaya, amma dai wani 5000 ɗin bai ishe shi ya ci abinci ba. Amma ya ɗora wani a gidan prison for 3 months. To shine ɗauri da mafi kankanta da zaki je a gidan yari, sai a ce maka an ɗora mutum wata 3, wata 6, wata 8, shekara kaza. Ya danganta da girman laifinka ko kuma da girman kuɗin da yake kanka. So akwai mai 8,000, akwai mai 10,000, akwai mai 20,000, 40, 50, haka har sama. So abin da yasa na kawo muku wannan labarin nan, da ƙanƙanin kuɗi zaka iya ka yanta bawa, saboda cire mutum daga gidan prison kaman ka yanta bawa ne. Saboda wani in ka ji laifinsa zaka tausaya mishi matuƙa. So ban yi wannan abin dan riya ba, kamar yadda na faɗa, ba dan ku ne ba, dan Allah ne, ba kuma ku zan faɗa ban yi dan riya ba, amma dai saboda mutanen mu masu baki da kunu, ba dama mutum ya abin alkhairi ya zo ya saka ne saboda wani yayi kishin abun ya kwaikwaye shi, sai ku rinka cewa riya. Irin wannan riya tana da amfani, da Allah a je a gwada. Tana da amfani sosai. Duk wanda ya san cewa zai ce riya ne, dan Allah ya je gwada irin wannan riyar. Ba sai ka fidda mutum ba idan ba za ka iya ba. Dan sai wani abu, omo, sabulu, magi, irin na tambaya irin abubuwan da suke bukata a cikin gidan nan, ka je ka kai musu. Wallahi tallahi ba karamin farin ciki zaka saka a cikin zuciyarsu ba. A ƙarshen wannan bidiyon na zan dan saka muku dan bidiyo da muka yi da suna minti 1 da wani abu. To a prison din dai Gwarin Dutse, kamar yadda nake faɗa muku, mun fidda mutum 25. Da na je bayan na dan faɗi tsare-tsaren da zan yi, ina son dan fidda wasu mutane, sai na kira Rarara a waya, na faɗa mishi cewa ga abin da na a prison, ainihi ga abin da ya kai ni, amma kuma ga abin da tunanina na ya canja min zan yi. Ina son mu taimaki wasu mutane daga ciki, mu fidda su, saboda akwai masu so amount a cikin gidan, wanda kuma laifuffukan su laifi ne wanda za a iya fitar da su, saboda wani karamin laifi ne, wani rigima ne, wani daukan doka a hannu. Saboda shi yasa daukan doka a hannu yana da matukar hadari, ya kai mutane da yawa gidan yari, ba za ku sani ba sai kun je za ku ji. So sai ya ce min me nake gani ya kamata a yi, sai na ce mishi ina son ya fidda wasu adadin mutane. Na ce mishi ni na je da niyyar kai musu abinci, ne sha'awa in fidda ko mutum 10 ne na iya abin da zan iya daga aljihuna. Sai ya ce min to in ƙara mana mutum nawa nake ganin. Na ce mishi da abin da ya ga zai iya. To ƙarshe dai da na rinka zaben mutane, dai ƙarshe dai mun zaɓi mutum 25, wanda rabi shi yayi, rabi shi ni nayi. So na tambaye su ya ƙa'idar su yake, suka faɗi cewa za a je a biya a waje kaza, a biya abubuwan da ake bin su da sauransu. Idan haƙƙin wasu ne akan su a biya musu da sauransu, sai a zo a karɓo release letter ɗinsu daga kotu, har su kuma su zo in suka duba suka tabbatar da cewa komai ya zama normal, za su sake su. To kamar da yadda na faɗa, dan Allah da Annabi yan uwa a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari. Yana da matukar muhimmanci, yana da matukar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya bata. Misali za a ce wani ya bata, ba a san inda yake ba, ƴan uwan shi su ta neman shi, su ta wannan. Dan Allah ina mai bada shawara, idan kuka nemi dan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari. Ba Annabi yan uwa a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari. Yana da matukar muhimmanci, yana da matukar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya bata. Misali za a ce wani ya bata, ba a san inda yake ba, ƴan uwan shi su ta neman shi, su ta wannan. Dan Allah ina mai bada shawara, idan kuka nemi dan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari. Ba asibiti kaɗai da police station ake zuwa ba, a rinka zuwa har gidan yari. Saboda akwai wanda za ku ga suna wajen, sun ce sun ɗau lokaci a wajen, amma iyayensu ma ba su san suna nan ba. Ya aka iyayenku ba sani ba, sai su ce ba su riƙe lambar kowa ba akai. A gidan prison din suna da wayoyi da suke baiwa mutane, suke kiran ƴan uwansu su faɗi cewa suna waje kaza, ga bukatunsu dan idan ƴan uwan suna da ƙarfi su zo su kawo musu. To amma kuma wasu in ba su riƙe lamba aka ba, daga can police station din da aka ba da kes din sarmi, in dai har ba su taho da wayansu ba tun farkon kes din, babu wayarsa da za a duba a ɗauki lamba, ba su da lambar waya, musamman idan a nesa yake, to abin yakan yi wahala a samu damar sanar da ƴan uwansu. Saboda haka ina mai bada shawara, dan Allah duk sanda kuka nemi wani ba ku gani ba, idan an duba police station, an duba asibiti wanda shine na san abin da aka fi, a rinka duba prison. Idan an duba prison jihar da ake, a yi kokari a bincika a wasu jihohi na kusa, za a iya samun su. Mutane da dama suna na a prison ba a san cewa suna ciki ba, ana tunanin cewa sun bata, kuma ba su bata ba, suna nan a kulle suna zaman doka a gidan prison, har sai san da wa'adin su ya fita, sannan ƴan uwansu su san cewa a shi ma ga halin da suka shiga nan. Dan Allah dan Annabi ƴan uwa a dage a rinka ziyartar gidan prison, yana da matukar fa'ida. Duk wanda ya ga zai iya, ya sai wani abu duk kankantarsa, iya karfin ka, iya abin da zaka iya, ka je ka dauka ka kai gidan prison din nan da niyyar ka taimaki wannan mutanen. Wallahi ba karamin lada za ku samu ba. Yau tsawon sati ɗaya kenan bana zama, in na fita tun safe sai dare nake dawowa. Duk wanda yake dawo ya bincike prison, cewar irin haulan na dauka ina ta wannan abin, amma gashi nan yau din nan zan gama. Nayi sati ɗaya
To bayan na gama da goron dutse na muka yi nasarar fidda mutum 25, bayan na dawo gida akwai wani uwana da na sani wanda yake da kishin irin wannan abin, yana son taimako alhamdulillah. Muna waya da shi sai na cike ce mishi kwana biyu nan ina busy ga shiga abubuwan da nake nan na faɗa mishi. Sai na ce mishi kai ma ya kamata kai contribution din wani abu a ciki, sai ya ce min to ba matsala ai sai yayi aikin lada ne. Musamman da na dan bashi labari da yanda na baku haka na ce mishi ga shiga kankantar abubuwa game sai ya ce min to shikenan a bincika. Shi ma yayi alƙawarin zai fidda mutum 10. To da na gama da goron dutse sai na tafi Kurmawa nan asibiti nan prison din wajen gidan sarki na Kano. Kurmawa sai na je Kurmawa na je na kai musu ziyara yau kwana 3 da ya wuce, sai na ce musu ga abin da ya kawo nan nazo ne mu ga wasu mutane daga ciki da zamu iya fiddawa kamar adadin mutum 10 haka. Sai suka ce mun babu matsala. Su ma dai suka bincika kamar yadda wancan su ma suka bincika suka faɗi nasu tsare-tsaren waɗannan ma suka faɗa. Aka bincika aka ɗauko da dai a wannan Kurmawan mun fi samun masu kuɗi da yawa. Sai muka ɗauki mutum 10 kamar yadda ya mun alkawari. Muka zo su ma aka bi duk tsare-tsaren su. Jiya dai sun ba mu mutum 9 a nan Kurmawan. Idan mun gama zan saka muku bidiyo, za ku kalli bidiyon farko na goron dutse ne da na fidda mutum 25 din nan. Mun fito da